Digitalin kalan kyamara, active point kalan kyamara, ko bisari nake ni kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Digitalin kalan kyamara, active point kalan kyamara, ko bisari nake ni kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan mai sweet digitalin kalan kyamara, active point kalan kyamara, ko bisari nake ni kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan da kai na sa gaba.